fitar gaban sauti zane waka ta 'yan mata kula siyasan nan a kudin taka ku girgiza ku girgiza uzi alade na zo da gangata gangata na da mata girgiza ku taka kula siya 'yan mata lokacin ku yayi zamanin ku yayi kar ku damu lokacin ku ne girgiza ku taka 'yan mata ku sai ya ku juya 'yan mata zamanin ku ne da gangata ku bai nan gaba za ku daina lokacin ku ne kar ku zauna ziyara muke baiti na zana ranar biki shagali murna muke Allah ne kawo mu lokacin nan girgiza ka kurausa mata ranar biki shagali murna ke ni mauziya da muke na ta murna kai san kiɗan yana ta ba ne na gwagwalata ni ma ji nake kamar da yi na taka girgiza mata kurausaya girgiza mata kurausaya je ga bayan mata kulawo baya lokacin ku ne mata ku girgiza ku rausaya yan mata yan mata komai ka gani daga Allah ne ni ma kwakwalwa ta Allah ne ya bani shi yasa na zo da baiti nake amma za karku damu lokacin ku ne dai lokacin ku ne dai ku girgiza ku juya 'yan mata dai kar ku damu da isa ido ne lokacin ku in ya wuce to ne wata rana ba za ku yi ba ne dai ayya sa 'yan mata haku juya zaka na ce kura hausa 'yan mata girgiza 'yan mata hausa 'yan mata